Assalamu alaikum warahmatullahi. Labari da zafi-zafinsa a sanyin safiyan nan na yau Juma'a kenan da muke ciki, ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare akan ƙasar Iran, wanda hare-haren sun yi sanadin mutuwar wasu daga cikin jigajigai na kusa gwamnatin ƙasar Iran ya kimanin mutum 4. Ɗaya daga cikinsu shine kwamanda na Iranian Revolutionary Guard, ma'ana shine kwamanda na sojojin kundin bala. Sai kuma ɗaya daga cikin manyan komawa shi ma scientist ne na kimiyya ta makamin nukiliya, shi ma sun kashe shi a wannan harin da wasu mutane. So wannan hari ne wanda yake da matukar muni, hari ne wanda an kaddamar da shi ne da 'yan ƙasar Iran ɗin, domin sai da aka tattara bayanan sirri aka san ina waɗannan mutanen suke tukunna aka ma kaddamar da hari aka kashe su. So wannan abu ne wanda yake ya matukar muni. Ƙasar Iran a yau ɗin nan tana cikin mawuyacin hali, suna cikin jimami na rasa waɗannan mutanen. Sannan akwai wata majiya wacce ta tabbatar da cewa a sanyin safiyan nan yau kumawa ƙasar Iran ta mai da martani. So muna nan muna tattara bayanai akan shi harin da aka kai wa ƙasar Iran da kuma martanin da ta mayar a yau ɗin nan, duka za ku ji me ya faru, sannan a ina aka kwana ya ake ciki. So wannan mataki ne wanda ƙasar Iran ta shigo shi, wanda ya kamata su yi abin da ya dace. Ma'ana shine su yi yanda ƙasarsu za ta tabbata a matsayin ƙasa, su ɗau matakin da ya kamata, ko kuma abin da zai iya faruwa za mu ce abu ne wanda ba a fatan shi, abu ne wanda zai muni. Dalili ko shine maƙiyansu guda biyun nan, ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka, suna nan suna shiri a kansu. So kamar da kuke gani, waɗannan su ne gurare a cikin ƙasar Iran wanda ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare a sanyin safiyar yau Juma'a da muke ciki. Waɗannan su ne garuruwa. So akwai gurare wanda suke makaman nukiliyar ƙasar Iran ne a wurin, abin nan kayayyaki kai na ƙera makaman nukiliyar su ne a wurin, duk da cewa har kawo yanzu ƙasar Iran officially bata sanar cewa sun mallaki wannan makami ba. Su ma kuma turawan sun san haka, suna ganin cewa kawai tana dab da wannan mallakan makaman. Sannan wannan impact ɗin wannan harin da aka kai shine, ko kuma consequences, abin da zai biyo baya na wannan hari da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a yau din nan akan ƙasar Iran shine zai haifar da abubuwa da yawa, zai kawo canje-canje a yankin gabas ta tsakiya. Domin idan ƙasar Iran ta tashi mai da martani, duka ƙasashen da suke kewaye da ƙasar Iran akwai sojojin ƙasar Amurka a wannan ƙasashe. Sannan ƙasar Amurka ita ce ƙasar Isra'ila. Babu wani abu da ƙasar Isra'ila take ba tare da green light ba daga wajen Amerika, ba tare da cikakken izini daga wajen ƙasar Amerika ba tare da gudunmuwa ba, kowane hari ta kai. So don haka ƙasar Iran za ta mai da martani ne akan ƙasashen nan, barikin sojoji na ƙasar Amerika. Sannan kuma akwai hanya ta wacce ake fitar da mai na waɗannan ƙasashe wanda suka ɗau nauyin ƙasar Amerika, suka ba su barikin sojoji. Ta wannan hanya ake fitar da shi teku a kai kasuwar duniya. Ƙasar Iran za ta yi closing ɗin wannan tekun gaba ɗaya. So idan ya kasance babu mai a kasuwar duniya, tattalin arzikin duniya zai taɓu. Bayan hari da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar akan ƙasar Iran daga daren jiya zuwa sanyin safiyar yau ɗin nan, a yanzu haka gwamnatin ƙasar Isra'ila sun sanar da 'yan ƙasarsu akan cewa su kasance kusa da rami na ɓuya kenan. Kaga su suna son su kashe wasu, amma suna tsoron mutuwa. Su kasance kusa da rami na ɓuya daga kariya daga bom kenan. Sannan kuma kowa ya kasance ya shirya zama a cikin gida akalla sati 2. So shi yasa kamar yadda kuke gani a yanzu haka sun cika kasuwanninsu, suna ta sayayya kayan groceries wanda za su je su aje a gida domin ci, kasancewar za su shiga state of emergency kamar yadda gwamnatin ƙasar ta sanar da su shirya. So abin da yake faruwa shine daga yanzu zuwa kowane lokaci komai zai iya faruwa a ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, sannan da ma yankin Middle East gaba ɗaya. Me dalili shine ƙasashen Middle East gaba ɗaya, ka kama har Turkiya da sauran ƙasashen gaba ɗaya, Qatar, Oman, wannan Saudiya, kusan gaba ɗaya ƙasashen Larabawan nan gaba ɗayansu, Dubai da sojojin ƙasar Amerika. So ƙasar Amerika kuma babu wani abu da ƙasar Isra'ila take ba tare da sahalewata ba tare da jagorancinta ba. Wannan hari da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a jiya zuwa yau, ƙasar Amerika ta yi sauri, ta fito ta ce wai ba da izininsu ba, su kaɗai suka yi wannan harin. Don haka kada Iran ta ƙaddamar da hari akan, kada ta tunkari kadararsu, ma'ana barikin sojojinsu wanda yake waɗannan ƙasashen. Su waɗannan ƙasashen su ma da complicit, ma'ana a bidiyon da ya gabata na faɗi cewa a yanzu fa an zo mataki, tura ta kai bango, an zo matakin da ya kamata ƙasar Iran ta ɗau mataki wanda ya dace, matakin da zai tabbatar da ƙasar a matsayin ƙasa,
ko kuma akasin haka. Idan ba su ɗau matakin da ya kamata ba a yanzu fa maƙiyansu suna matsa lamba, suna ci gaba da kashe musu waɗanda suke jagorori, sannan mutane masu matuƙar mahimmanci a ƙasar, masu matuƙar mahimmanci ga tsaron ƙasar. Wannan da kuke gani ɗaya ne daga cikin mutanen da sojojin ƙasar Isra'ila suka hallaka a harin da suka kai jiya da dare zuwa wayewar garin yau Juma'an nan. Kamar yadda kuke gani, mutum ne masani na ɓangaren kimiyya ta haɗa makamin nukiliya, masani ne na ɓangaren theoretical physics, ɓangaren haɗa kimiyya na makamin nukiliya. Yana daga cikin mutane 6 jigajigai a ƙusoshi a gwamnatin ƙasar Iran, sannan mutane masu ba da gudunmuwa mai matuƙar muhimmanci wajen tabbatar ƙasar Iran, wajen tsaron ƙasar Iran, wajen samar da makamai na kare ƙasar Iran daga makiyanta. Yana daga cikin mutanen da suka hallaka. Akwai sauran mutanen, zan kawo muku bidiyo a kansu da ko kuma su suwaye, sannan me matsayinsu a gwamnatin ƙasar Iran. Lokaci yayi na ƙarshe, domin idan ba a ɗau matakin da ya kamata ba a wannan matakin, so za mu iya cewa ba mu san lokacin kuma da ƙasar Iran za ta ɗau mataki ba. Alal haƙiƙa mutumin tsohon shugaban ƙasa wata Ibrahim Raisi da ya rasu, inda a ce a zamaninsa ne, na sha faɗa muku a videos ɗina da dama wanda suka gabata tun farkon fara yaƙi da ƙasar Isra'ila take da mutanen ƙasar Palestine har kawo yanzu. Na sha faɗa muku cewa ƙasashen Laraba nan da kuke gani suna da sa hannu dumu-dumu a yakin da ake na kashe mutane wanda suke 'yan uwansu ne ma na jini. So wannan map ɗin da kuke gani yana nuna muku sojoji ne, bariki-bariki na sojoji da kuma inda aka jibge makamai na ƙasar Amurka a waɗannan ƙasashe. Kamar yadda kuke gani gashi nan, mu fara akwai Oman, akwai United Arab Emirates watan ƙasar Dubai, akwai ƙasar Saudiya, akwai Qatar, akwai Bahrain, akwai Kuwait, akwai Iraq, akwai Jordan, akwai Syria, akwai Cyprus, ita a nan nahiyar Turai take, dama 'yan uwan juna ne, sai ƙasar Turkiya. Duka waɗannan ƙasashe ne wanda abun kunya a ce yau su suke ba wa ƙasa kamar ƙasar Amurka dama ta zo ta yi girke sojoji a ƙasarta domin ta yaƙi ƙasashen musulmai. Wannan abin kunya ne. So dukkan kisan kiyashin da aka yi na mutane sama da 50,000, kimanin 55,000 da saka hannun waɗannan ƙasashe, sai dai ba za mu ce kai tsaye ba, amma kusan kai tsaye ne, domin waɗannan barikin sojojin su suke taimaka a ƙasar Isra'ila, su suke ba su bayanan sirri, su suke ba su makamai wanda suke amfani da shi wajen kashe mutane. Sannan harin da aka kai wa ƙasar Iran za ta iya ɗaukar fansa akan barikin waɗannan ƙasashe, za ta iya ƙaddamar da hari akan waɗannan ƙasashe. Don haka idan muka ji wani abu ya faru mara daɗi, so kada ka ga laifin Iran, ka ga laifin waɗannan ƙasashe wanda suka ɗauki maƙiyansu a matsayin masoya.